Shugaba mai hankali ne bai aikin mara hankali imani kisa ai tawakkali masanin lokaci baya yawan gantali inda nagarta waye zai bi kelkeli ba ayin gine sai an nemi tubali mutuwar musulmi ba a hada mata shargali da kama gani ya zo ne daga gadali inda shugaba jagoranci ya hadu in yayi nadi kowa ya nada ya nadu in ya fada ba ja in ja ta fadu in ya tsaya ba a gwada masa ka fadu